kuma zaka je na kusan gamawa. Kin san falalar zuwa masallaci da wuri. Kin ga zan iya yin kasaru ni wala kuma yin nafila zai samu ladaci. To shikenan. Sai ka dawo. Allah ya tsare. To shikenan. To babu damuwa. Na ce ba? In za ka dawo ka taho min da biredi. Biredi? To shikenan ba damuwa. Ai ko gidan biredi ne zan kafi. Kika bi mazuciya mijin kawa, kika kirkiro damuwa, hali na cin amana, gashkin yau zamba, baki nuna karaba, bure gurbi ki samawa, kina ta kirkira, Kazar Hausa, gaban ki tsaba, Kazar Hausa. Wallahi mutane suna da matsala. Wannan wace irin rayuwa ce? Ba kuma ya bata maka rai. Ya haƙuri, na manta yanzu ka gama min kashe di. To ba nake ran kai daɗe. Cewa ne kin yi laifi? Dan kin tambaye ni ai ba laifi bane. Ya isa kawai. Tashi ki je ki dafa min indomi. Dan wallahi ni kai na yanzu na fara zo. Na buƙatar abinci. Kika biye kawa kishiruwa kika kijuruwa, kika biye mazuciya mijin kawa kika kirkiro damuwa, hali na cin amana, gashkin yau zamba, baki nuna karaba, bure gurbi ki samawa, kina ta kirkira, Kazar Hausa, gaban ki tsaba. Gaban ki tsaba.